open WhatsApp. Scroll down. So a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, assalamu alaikum. Wannan application ɗin kawo mana application ne mai matukar amfani. Kamar yadda kuka ni ina tare a Zanda, kawai daga faɗan cewa ya buɗe mun kan WhatsApp ɗina, already kawai fara buɗe mun WhatsApp ɗina. Sannan kuma kamar yadda yake kan WhatsApp yanzu na ce buɗe mun wani folder, let's say misali a ce bari in ce buɗe mun MX player. Open MX player. So ga shi wannan application ɗin za ku ga duk inda kake idan ka ce mara buɗe maka wani application ba tare da ɓata lokaci ba cikin sakanni zai buɗe maka wani application ɗin. Let's say a ce application ɗinka yana wajen minimize ko baya wajen minimize, ka neme shi ka rasa ne, ko kuma kana tantama ko yana kan wayan ne, ko ma dai menene wannan application ɗin idan har ka saita shi ko me ka sa shi zai maka in dai da turanci ne. Misali a ce bari in ce masa ya je mun home page ko gani. Go to home. Zago gashi nan ya zo mun free. So wannan application din za a je muku link ɗinsa a wajen comment section ko kuma wajen description. Kawai ka je kai comment da good ko okay ko ma me ne ko nice kai comment, ko ka ja sama za ka ga comment ɗina na farko. To wannan comment ɗin na za ka ga wani link blue, sai ka taba shi sai kai download wannan application. Amma nace zan nuna muku komai da komai. Misali let's say a ce ni na saita application ɗin nan, za ku ga idan na danna wani gu zai bace, sannan kuma idan na danna wani gu wancan icon ɗin zai dawo. Wannan icon ɗin da ke nuna da aro. So wannan yake kira da function key. Misali a ce tunda ni na saita sama bowling shine function key ɗina, ina taba sama bowling zai fara aiki, zai saurare ni duk abin da in gaya masa zai yi. So duk abin da in ce buɗe mun zai buɗe mun, sannan kuma duk inda nace shiga zai shiga a cikin wayana. So kuma idan na taba zai tsaya, domin zan dinga magana, to kaga sai lokacin da na shirya kenan zai bi umarni na. So kai ma zaka iya seta wannan function din ta hanyar amfani da wannan application. So amma nace zan nuna muku komai da komai, gaskiya zai dauki lokaci da yawa. Saboda haka zan aje muku iya link din a wajen description da kuma wajen comment section. Sai ku magana, wannan kuma phone number da kuke gani na sama namba na ne, sai ku magana abinda wanda ya iya setawa. To shikenan masha Allah, sai ka saita function key ɗinka daidai gurgurun da zaka yi amfani da kuma abin da ya burge ka. Wanda kuma ya dan gagare shi sai mun magana, wannan namba na ne ta WhatsApp, ni kuma insha Allah zan nuna masa ya sabin wannan namban da Bahaushe ya mun magana, ni kuma insha Allah zan nuna masa step by step yadda zai ta wannan application din ya fara amfani da shi mai kayatarwa. Kar ku manta wannan shine dai a gurguje kai, kar ku manta kuma na subscribe, sannan kuma da like, za ku iya tura ma yan uwa wanda suke da bukatar application nan ko kuma wanda application nan zai iya burge su. So mu haɗu a bidiyo na gaba. Kar ku manta kuma akwai ga wanda suke so su bude YouTube na su ma su dan fara amfani da YouTube wajen samun kuɗi da kuma samun subscriber da kuma abubuwan da yake gagara su. In kuka je wajen playlist ina za ku ga make money on YouTube 1 da 2 da 3, sai ku je ku dudduba domin ku karu daga cikin bidiyon da nake yi. So masha Allah, ma haɗa bidiyo na gaba. Wannan dai shine ne yau.